ai baka bayani ba a wannan to abin da za a sa yi mana yauwa mutane na ga wani abu da wani challenge da aka zo da shi a TikTok na in ka sai kwandam don gutsun uwar ku guban nan na in ka sai kwandam za ka zuba min ruwa botiki daya ga ruwan mu a nan yanzu mun tanada ga kwandam din ma ruwa ne ruwa nan ga kwandam nan sun kun gan shi gashi ta ba sai ka wusa shi a ba da ya ga kun ga haka can sa ake yi wai dan a tattala wani kai ma dole sai ka zo ka ba abin idan ka abin cikin to kaga yanzu ya dan saki to mu je rike mana sai wani kuren din wallahi ko ma kwaso wani ma ku so hankalin ku ya kanta ba ya tale Jamilu asko mun cikin ruwa askon kun gani kun ga yadda ya tale to za mu zuba Allah a ciki za ka kalla asirin take nan ai sai mai gida ya mata ya ba su da shi wannan kwaloyin roba ke sai mai gida yawwa mutane na a ci gaba da biyo mu gashi nan dai muna zuba asko mun su ga ruwan yana tafiya kun gani ruwan gashi ruwan yana tafiya a nan wai ta aka yana cinyewa shine zan gwada wannan kwandam ne gashi nan yana dauka gashi nan kuna ji ya dauki sarrabin botikin kun gan shi ne na taba zai fashe a ba zai fashe ba bari kun gan shi da muka je siya mata muka yi a bamu balo aka ce me balo nace kwandam mu je yauwa mutane ku biyo mu gashi nan dai yanzu ya ci rabin botiki Ruwa daga. Kare ga muka yi. kwandam ne ake zuba mun ruwa Wannan ake zuwa ruwa ya ce ga muke da. a gwani ya dauke mu abu kan lokacin an dauke mu ya kaci uwarka ina katimu ba mu ɗayan nan au a maka sani ko Magana na giya haka ne. ai wai kana yawwa mutane na ya kusa cinye botikin kawai ɗaya kan taɓa botikin ya ga nan illa sko ya fashe